بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. يوم مسمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دكان نغوديا تبتا غا الله سبحانه وتعالى واندي ساكي بامو وانن داما نكسن چوا تاردكو a cikin waɗannan darussa masu tarin albarka, darussa wanda suka shahi kyawun ɗabi'u a mahanga na addinin musulunci. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai amfane mu cikin abin da za mu ambata. Darussan da suka gabata mun yi bayani dangane da abin da ya shahi tasirin jagoranci da kuma malami a cikin al'amarin gyaran ruhi da kuma tsarkake zuciya, hakanan kuma da kyautata ɗabi'u. Insha Allah cikin wannan darasi ma zai kasance ƙarasawa a cikin wannan mawdu'in, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu ya mana jagora a cikin lamarinmu. Cikin darasin da ya gabata mun yi bayanin sashen ayoyi na Alƙur'ani masu girma da ma hadisan musulunci, riwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma iyalan gidansa tsarkaka, inda muka ga muhimmancin jagoranci da kuma irin tasirin da yake da shi cikin al'amarin gyara ruhi da kuma tarbiyantar da zuciya. Yanzu ma za mu ƙara bayyana sashen riwayoyi na musulunci wanda suke bayyana kuma suke tabbatar da wannan haƙiƙa. Daga ciki muna da hadisi wanda ya zo daga Imam Sadiq alayhi salam, annahu qala li Jabir al-Ju'fi rahmatullahi alayhi, yana ce ma Jabir al-Ju'fi, watan Imam Sadiq alayhi salam kenan, yake ce masa إذا أردت أن تعلم أن فيك خيرا فانظر إلى قلبك، فإن كان يحب أحلى طاعة الله ويبغض أحلى معصيته ففيك خير والله يحبك، وإن كان يبغض أحلى طاعة الله ويحب أحلى معصيته فليس فيك خير والله يبغضك، والمرء مع من أحب. Wannan hadisin ya zo a cikin Usulul Kafi, mujalladi na biyu, shahi na 126. Kenan idan muka yi ta'ammuli muka yi tadabburi cikin wannan hadisin, zai iya nuna mana muhimmancin jagoranci da kuma son jagorori na addini da ma son bayan Allah subhanahu wa ta'ala managarta, da irin tasirin da yake da shi a janibin tarbiyantar da ruhi da tarbiyantar da zuciya, hakanan kuma da kyautata ɗabi'u. Imam Sadiq alayhi salam yana bayyana ma Jabir al-Ju'fi
wannan hakika yana ce masa idan kana son ka san cewa kai mutum ne wanda yake tattare da alkhairi wato kai mutumin kwarai ne to yana bukatan kai nazari a cikin zuwa ga zuciyanka kai nazari cikin zuciyanka ka bincika zuciyanka ka jarrabe zuciyanka ka gani idan zuciyanka ya kasance yana son ma'abuta da'a ga Allah subhanahu wata'ala kuma yana kiyayya ga ma'abuta sabon Allah subhanahu wata'ala to alkhairi na tare da kai wannan kuma ya tabbatar cewa Allah ta'ala yana son ka idan kuma ka kasance ka bincika zuciyanka sai kaga cewa zuciyanka yana kiyayya da ma'abuta bin Allah subhanahu wata'ala hakanan kuma yana soyayya da ma'abuta sabon Allah subhanahu wata'ala to falaysa fika khair babu wani alkhairi tare da kai wallahu yabghiduk Allah ta'ala yana kiyaya da kai Allah yana hushi da kai saboda mi saboda wal mar'u ma aman ahabba mutun yana tare da wanda yake so kenan idan mun yi tunani kun muka yi tadabburi sosai cikin wannan hadisin zamu ga yana dauke da haqa'iq masu muhimmancin gaske cikin mawdu'in da muke magana saboda mi saboda so da kuma miƙa wilaya ga bayan Allah subhanahu wata'ala managarta yana da matukan tasiri a cikin al'amarin gyara zuciya da kuma tarbiyantar da zuciya idan mutun ya shiga wannan majal din idan mutun ya shiga wannan fage na kokarin gyara zuciya da kuma tarbiyantar da zuciya da kuma kyautata dabi'u mutun zai ga cewa yana bukatan ya sani zuwa ga wata marhala ce ya kai marhala wanda ya kasance daga cikin ma'abuta alkhairi ko kuwa ya kai marhala wanda zai kasance daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ko kuwa dewa daga cikin mu suna tambayan kansu ire-iren waɗannan tambayoyi din wani lokaci zaga cewa mutum yana tambaya yana ganin cewa yana yawaita sallah yana yawaita azumi yana yawaita zakka haji da sauransu yana ganin kanshi zahiran yana daga cikin ma'abuta addini masu iltizami da addini amma yana samun shakku a cikin zuciyarsa hanya wannan aikin da yake yana yi yana ga samun karbuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala ko kuwa hanya har yanzu yana daga cikin ma'abuta alkhairi ko kuwa yakan tambayan kanshi to cikin wannan hadisi idan muka yi tadabburi zamu iya samun ansan irin wannan tambaya ga waɗanda suke irin wannan tambayoyi din shine Imam Sadiq alaihi salam yake nuna cewa in kana son ka fahimci haka to al'amari ne sa sauka shine zaka bincike zuciyanka kai nazari a cikin zuciyanka ka gani idan kai ka kasance kana son bayan Allah subhanahu wata'ala managarta kana kin makiya Allah subhanahu wata'ala masu mummunan aiki to lalle alkhairi yana tattare da kai kuma Allah subhanahu wata'ala yana son ka idan ya kasance kuma akasin haka ne wato ya kasance cikin zuciyanka akwai kiyayya da bayan Allah subhanahu wata'ala managarta akwai soyayya da miyagun mutane ma'abuta sabon Allah subhanahu wata'ala to babu wani alkhairi tare da kai sannan Allah subhanahu wata'ala yana hushi da kai saboda me saboda mutun yana tare da wanda yake so watan kenan idan ka kasance kana son bayan Allah subhanahu wata'ala managarta kana tare da su idan ka kasance kana kin makiya Allah subhanahu wata'ala baka tare da su hakanan akasin hakanan idan ka kasance kana son miyagun mutane to kana tare da su idan ya kasance kana kin mutanen kwarai to baka tare da su kenan wannan hadisin yana dauke da ma'anoni sosan gaske masu tare muhimmanci wanda zamu dauke su matsayin ma'auni wurin fahimtan
a wani mustawa ne muke a wani marhala ne muke cikin al'amarin gyaran zuciyarmu da kuma tarbiyantar da zuciyarmu da kuma kyautata ɗabi'unmu Kinan wannan wani makami ne ko kuma in ce wani mabudi ne na fahimtan hanyoyi waɗanda za su baka daman ka gane a wani matsayi ne kake a lokacin da kake kokarin ganin cewa ka tarbiyantar da kanka gyara kanka lokaci guda kuma yana nuna mana muhimmancin san bayan Allah subhanahu wata'ala managarta da kuma kin makiya Allah subhanahu wata'ala wannan hadisin ma shi ma yana shiga cikin jerin hadisan da muka ambata wanda suka gabata dangane da abin da ya shafi wilaya da kuma bara'a da kuma tasirinsu a cikin al'amarin gyaran zuciya da kuma tarbiyantar da zuciya idan ka rike jagorori managarta kana son su kana kokarin koyi da su tabbas za ka kasance tare da su haka ne idan ka rike jagorori na banza kana tare da su tabbas za ka kasance tare da su kenan wannan al'amari yana bukatar ya zamanto mutum yayi tunani ya lura yayi duka ya kiyaye su san gaske cikin wannan amaliya din kada ya kasance mutum ya bata aikin shi bai sani ba don ka kasance kana yawaita ayyuka na addinin musulunci kana yawan ayyuka na alkhairi amma kuma kana son miyagun mutane kana son fasikai kana son azzalumai kana son fajirai wannan baya da wani kima a wurin Allah subhanahu wata'ala duk ayyukan da kake na alkhairi zaka kasance ne tare da shi saboda mutum yana tare da wanda yake so amma in ya kasance ayyukan ka suna da kyawu kai iltizami da ayyuka na musulunci kai iltizami da nagartan ayyuka kuma ya kasance kana son bayan Allah subhanahu wata'ala ma nagarta kana kin makiya Allah subhanahu wata'ala to aikin ka karbe ne a wurin Allah subhanahu wata'ala alkhairi na tare da kai kai mu abucin alkhairi ne kuma Allah subhanahu wata'ala yana son ka wannan kenan babban matsayi ne babban daraja ne da mutum zai iya samu a cikin wannan al'amarin ya zamanto Allah subhanahu wata'ala yana son ka dewa suna son Allah subhanahu wata'ala kuma suna son a ce Allah ta'ala yana son su amma tana yawa sun kuskure mu hanyar da za a bi Allah subhanahu wata'ala ya so mutum ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai bi Allah subhanahu wata'ala ya so shi shine ya kasance yana soyayya da bayan Allah subhanahu wata'ala managarta sannan ya zamanto yana kiyaya da makiya Allah subhanahu wata'ala kinan lazim ne ya zamanto mun iltifati wannan janibi hakan muna da hadisi shi ma an ruwaito daga Imam al-Baqir alayhi salam shima yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yana bayyana wannan al'amari yana cewa waddul mu'min lil mu'min fillah min a'zami shu'abil iman ala wa man ahabba fillah wa abghada fillah wa a'ta fillah wa mana'a fillah fa huwa min asfiya'illah wannan hadisin ya zo cikin biharul anwar cikin mujalladi na 66 shahi na 240 hadisi na 14 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya bayyana mana cikin wannan al'amarin cikin wannan hadisin wanda Imam al-Baqir alaihi salam ya rawaito yana cewa san mu'mini ga mu'mini saboda Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin manyan bangarori na imani ta imani bangare ne kashi ne janibi ne mustawa ne ya zamanto mu'mini yana son dan uwan shi mu'mini saboda Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin manyan darajoji da kuma rahil na imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku saurara duk wanda ya so wani saboda Allah kuma ya kishi saboda Allah kuma ya bada saboda Allah kuma ya hani saboda Allah ma'ana ya hana saboda Allah
to lalle wannan mutum yana daga cikin tsarkakakkun bayi na Allah subhanahu wataala. Kenan wannan mi'yari ma'auni a nan wurin shine mi shine kasance kana son waɗanda Allah ta'ala yake so, kana da Allah ta'ala yake ki, in ma zaka bada ne kana bada ga waɗanda Allah subhanahu wataala yake so a ba, in ma zaka yi hani ne zaka hana ga waɗanda Allah subhanahu wataala bai so a ba. In kai haka ka samu kanka cikin bayan Allah subhanahu wataala tsarkakakku, maudu'in da muke magana a kansa shine tarbiyyar zuciya da kuma tsarkake zuciya da kuma kyautata ɗabi'u ta hanyar koyi da bayan Allah subhanahu wataala managarta, ko kuma riko da bayan Allah subhanahu wataala managarta. A babban mustawa wanda za a samu daga cikin wannan bayan Allah subhanahu wataala managarta su ne annabawa, manzanni da kuma wasiyansu. Sai kuma marhala mai biyo masa malamai kenan wanda suka yi riko da su, wanda suke aiki da iliminsu, ma'abuta tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan duk lokacin da mutum ya yi wannan abin zai samu tsarkin zuciya, zai samu tsarkakan zuciya, zuciyarshi zai gyaru, ruhinsa zai gyaru, ɗabi'unsa za su gyaru. Saboda me? Saboda ya riko da bayan Allah subhanahu wataala managarta. Wannan kenan yana nuna mana muhimmancin riko da bayan Allah subhanahu wataala a matsayin abin koyi cikin al'amarin tarbiyyantar da zuciya da kuma gyara zuciya da kuma kyauta ɗabi'u. Wannan kenan da fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu cikin abin da muka ambata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma alhimna ta'atak wajannibna ma'asiyak wayassir lana bulugha ma natamanna min ibtigha'i ridwanik wa'ahlilna buhbuhata jinanik واغش عن بسائرنا سحاب الارتياب واكشف عن قلوبنا أغشية المرية والحجاب برحمتك يا أرحم الراحمين.